Ana garkwancin do naira 200,000. Dambe na uku shine za a yi da dogo da shi da ayi kullum damben naira 300,000. Kaga damben nawa kenan? Ya zama naira damben 800. Sannan akwai dambe tsakanin bahagon Ramadan da shi da garkuwan kurma, shi ma damben naira 200,000. Kaga miliyan ɗaya ta mutu. To kuma in Allah ya so yadda duk wani masoyin kallon damba a Najeriya ya sa ido da yau da gobe duk dan damban da ka sani a Najeriya za ka gan shi a nan Maraban Yanya ya zo. Kaga dogo ya zo, Ali Kanin Bello ya zo, Alhassan Shagon Bahagon yan sanda ya zo, Junior Ramadan ya zo, dama ai kullun yana nan. Bahagon Ramadan shi ma ya zo, ga su dogon BIO, su Bahagon Alkawoji, duk su garkon kurma kowa ya zo. Saboda haka karka bari a baka labari, idan Allah kai mu ranar Lahadi da safe za a fara wannan wasa tun daga misalin karfe 8. Idan ma dan kallo bai saurin zuwa ba babu wurin zama, saboda dambe ne za a yi wanda babu iyaka. An barewa ban tare numfashin ka ba. Wannan wasa da za a fafata jibi ladi, bara mu wasan adalci, bara mu fara da shi ma dai kamar yadda ka faɗa, shi ogan boye yana hanya, wanda suka taho tare da autan dan bunza za su zo jihar Nasarawa yau. Sun ma iso. Yau wato za su koma su kagani ba ma san sun iso, za su Sun ma iso. To bara mu dauki wasan ɗaya bayan ɗaya, bara mu dauki wasan Ali Kanin Bello da Bahagon Alkawoji. Wasan Ali Kanin Bello da Bahagon Alkawoji wasa ne wanda za a yi cewa yanzu ya zama wasa na dabi. Tun da Bahagon Ali Kawoji ya buge sarki a Sokoto, wanda sarki ya sha alwashin duk inda Bahagon Alkawoji yake, ko da ba kasa musu kuɗi ma zai bi shi. To sai gashi abin ta zo ma ba za a yi na kyauta ba, za a yi na kuɗi. Shi wannan wasa mutane abin da suka fi kokawa shine wasan nan, wasan gasa ana yin turmi uku. Ya kake kallon wannan wasa na turmi don korafin yan kallo? Gaskiyar magana wannan wasa turmi uku za a yi shi. Turmi uku ne, kuma an babu kisa za mu kara maimaita damben, saboda dambe ne na dan takarar gwamnan jihar Nasarawa Honorable Wadada. Ina jin kai baka waye shi ba, Ali Muhammad. To amma mutum ne wanda yake son talakawa, wanda yake kauna al'umma, wanda kuma ya mana alƙawarin wannan gidan damben duka zai sa sololi, za a sa sola ko ta ina a cikin wannan gidan damben. Kuma muna mika mai godiya, kuma kullun da ka gani duk Lahadi jama'an shi suna zuwa kallon wannan damben. Kasan shi wannan gidan damben daga ko ina zuwa ake. Saboda haka muna fatan alheri, Allah sa kuma ai wannan wasa a tashi lafiya. Amma ka sani cewa wannan damben akwai kalubalen damben ni kungiya ne, kowa na wani. Ali Kanin Bello bazan fare ne, ya lashi takobi cewa ma yayi ko in sa kuɗi ko ban sa kuɗi ba, wallahi shi zai zo. Za a yi na kyauta. Kuma tun misalin karfe 5 na asuba na fita masallaci sai na ji kiran Ali Kanin Bello ya ce min gashi a hanya. Na ce to Ali, Allah ba ka fatan alheri, Allah kawo ka lafiya. Sannan shi Bahagon Alkawoji shi ma ya ce shi ma yana nan daram, saboda ya kira duka iyayen gidan shi, su Alhaji ya kashi Ankari, su manya-manyan mutane, su Farfesa Kawoji ne ko, su Alhaji Siraja ɗakin gari, duk manyan saboda da ka sani na Gurmada, ya ce su taya shi da addu'a, kuma suna nan suna mai addu'o'i. Saboda gabana na ji Alhaji ya kashi Ankari yana kiran shi, yana gaya mai Allah ya bada sa'a, Allah ya bada sa'a. To shi ma Ali Kanin Bello ya kira iyayen gidan shi da sauransu. To saboda haka muna musu fatan alheri a wannan wasa. Kuma shi mai girma dan takarar gwamna wato Honorable Wadada, sanatan mu na wannan yankin, yayi alƙawarin in Allah ya so ya yarda za a ji daɗin wannan wasan, kuma bayan wannan wasan zai karasa wani abu. Saboda haka muna fatan alheri, muna fatan Allah sa a gama lafiya. Wannan wasa na Bahagon Alkawoji da sarki Ali Kanin Bello, tsammani na dai kamar ba taɓa yin sa nan gida ba, ko an taɓa yi? Gaskiya ba taɓa yi ba. Ba taɓa yi ba. Ba taɓa yi ba. To na san su jamawa, bara mu ɗauki ɓangaren jamus. Jamawa da mun suna Allah a ce an sa wannan wasa ko da ina ne. To gashi kuma an sa shi a jihar Nasarawa. To Aliyu, bari dan baka wani takaitaccen labari. Muna zuwa gidajen dambe da yawa. Wallahi ba wai fariya zan gaya maka, duk Najeriya babu inda yake da supportan jamus kamar Maraba. Gaskiya ne. Saboda Maraba ita take da supportan jamus. Saboda haka Ali Kanin Bello nan gidan shi. Shi ma Bahagon Alkawoji saboda supportan jamus din suna nan, su ma Gurmada kuma suna da supporter sosai. Shi ma yana da supporter, amma jamus sun fi supporter. Saboda haka wato damben nan sai dai mu yi fatan Allah ya kawo alheri, kuma Allah ya sa a yi wannan wasa lafiya. Sannan abin da yake min daɗi da damben Ali Kanin Bello,
dambe ne ba fada, alkanin bello baya fada, kuma shi ma bahagon alkawaji baya fada, duka dambe ne za a yi ana dariya. Duka ina sha'awar damben alkanin bello da kuma damben shi garkuwar cindo, duka suna dambe ne suna raha da juna. To muna son irin wannan wasan saboda abin da yake faruwa shine mu dauke ta cewa shi wasa sada zumunta ne. Ka kula da damben kamar kokon da su aibu suka yi, kaga da yadda abokin shi yayi, amma abokin da ya kada shi ya ce ya dauki kaddara saboda wasa ne. To mu ya kamata mu ma mu zamanto mutanen Najeriya, yanzu akwai abubuwan da muke so mu sara, za mu sara wayansu abubuwa, mu ma za mu dinga yin dambe kowace jiha kamar yadda mutanen Nijar suke yin kokuwa, a je a yi kokuwa kowace jiha ta haɗu. To mu ma za mu haɗa al'umman mu zamanto uwa ɗaya uba ɗaya, mu kara inganta abu. Za mu zamanto kowace jiha za ta kawo 'yan dambe kamar mutum 10 kowane shekara. Au za mu yi shi jihar Kano, ko kuma mu yi shi jihar Sokoto, ko kuma mu yi shi jihar Nasarawa, ko kuma mu yi shi birnin tarayya Abuja. Amma muna da wannan kudirin, kuma muna kira ga kungiyoyin damben Najeriya, muna gayyatar su Allah kai mu ranar 13 ga wata, wanda mu ina matsayin sarkin yakin kungiyoyin damben Najeriya mun gayyaci duk wata kungiyar damben Najeriya za mu haɗu a Kaduna. Abin da ya sa muka ce mu haɗu a Kaduna saboda kar ma a je gidan damben wani ya ga kamar an zo ne za a ɗauke mai 'yan dambe ko kuma a jaye mai 'yan dambe ko wani abu. To muna son mu haɗu a garin da ba a dambe, mu kama wuri mu zanna mu yi wannan mitin ɗin, za mu yi lissafi wata jiha za mu haɗu dukanmu, zai mun zagaye jihohin nan, kowa zai je da 'yan dambe 10 matasa 5. Yaushe za a yi wani abu? In Allah ya so da shekara mai zuwa. Shekara mai zuwa mun shiga shekara? Ai yanzu azumi ya zo, yanzu tsakaninmu da azumi kwata-kwata bai wuce wata 1 da wani abu ba. In masha Allah idan muka aje abin za mu zo mu yi shi a rubuce, kowa ya sani, za mu aje abin zuwa bayan azumi. Amma dai shi taron da za mu yi din duka da mu da 'yan jarida da kungiyoyin dambe na Najeriya gaba ɗaya za mu haɗu a Kaduna, inda za mu tafi ranar Monday, Talata mu yi mitin din nan, ranar Laraba kowa ya wasa ya dawo gida. Ban barewa bara mu tafi wasan Alasa da Manu kace ko? Alasa da Manu gar. Wannan wasa an yi shi a wannan gidan ba ɗaya ba biyu ba. Ban dai san kila ko ta taɓa yin kisa a nan gidan ko ta taɓa yin kisa ba. Gaskiya damben Manu da garkuwa, to ni dai ka san akasari dai ina get, saboda get shine numfashin dambe. Kuma ni tun da nake duk wani wasan da za a yi in dai ba wai an zo kamar za a buga damben gasa ba, bani barin get, saboda nan ne numfashin dambe yake. So alhamdulillah ban san ta yi kisa ko bata yi kisa ba. Me isa ka fi ko da yaushe kake so ka sa wasan a kullum da dogo bayan wasan nan an yi shi ba ta yi kisa ba? Me yasa kake ta so ka ƙara maimaita damben nan? Yan kallo suna so, kuma duk wani mai gidan dambe kamar mutum da yake sai da kayan shi yana kokarin ya gyara kayan shi saboda mutane su saya. Damben dogo da ai kullum mutane suna son damben, kuma abin da yasa za mu sa damben saboda yan kallo suna son damben. Sannan shi ma dogo yana son damben, kuma shi ma ai kullum yana son damben. Dama rauni yake da shi a kafa kuma ya samu lafiya. To kuma ya kamata mu yi ma yan kallo wannan. Sai kuma damben shi ba hagon Ramadan din ma da shi da garkon kurma, shi ma yan kallo ne suke nuna suna son damben. To ni abinda yan kallo suke so shi nake so. In kun ce ma in maimaita bayan na yi da safe a kara yi da yamma, wallahi zan maimaita. Ai jama'a nake nema. To misali bambariya bara mu je abu na karshe. Waɗannan 'yan wasa duka za mu iya cewa wasa ne, in ka kalli wasan duka za ga wasa ne kamar bara mu ce gaba ba, amma za mu kira shi gaba a mata dambe, gabar dambe. Yawanci kamar misali kamar irin wasan Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kawoje, za ga wasa ne wanda da ba za mu ce masa damban gabi ba, amma yanzu ya zama damban gabi. Aliyu, a ce ma babu sauran damban nan gaba daya, babu damban da zai dauki hankali kamar damban Ali Kanin Bello. Me yasa? Yawwa, damben nan a cikin wannan lokacin aka buge Ali Kanin Bello a Sokoto, wanda kuma shi Bahagon Ali Kawoje ya taho nan, kuma shi Ali Kanin Bello ya biyo shi. To ai kowa zai ga cewa da wata manufa ya biyo shi, haka ne? To saboda haka damben nan zai dauki hankali sosai, kuma muna kira yan kallo su yi tururuwa. In ma baka zo da wuri ba za ka samu wurin zama ba, saboda mun riga mun yi tsari wa damben. In ka kula tun yanzu kaga gidan damben, kaga gyare-gyare da muke da sauransu. So mun yi tsari wa gidan damben da sauransu, da security da komai. Sannan kuma dambe ne na dan takarar gwamnan jihar Nasarawa, Honorable Wadada. Na gaya maka duk da dai baka san shi ba, amma zai kokari zan gwada maka hoton shi, kuma ina ganin za kuma ɗora hoton shi a jikin zagane. A gurguje ka ce akwai nan ga akwai wasan mota, wanda shi Honorable Wadada ya ce ya mu alkawari, ya ce zai bada mashin guda 2, zai kuma bada mota, za a yi damban.
bayan azumi za a damban ko kafin azumi? An Allah da kafin azumi za a yi. Ai damban ba wanda sati biyu za mu yi damban ya kare. Sati biyu za a yi. Abu na ƙarshe waɗannan wasanni da ka haɗa kusan wasa 4 wani jan hankali za ka yi musamman ga 'yan kallo. Akwai wani abin da 'yan kallo suke wanda kake ganin cewa ya kamata kai musu nasiya musamman 'yan kallon gidanka wanda kake ya kamata ce kai musu nasiya? Abin da nake kira ga 'yan kallo duk wanda zai zo ya zo da manufa mai kyau. Duk wani yaro da ya zo ka zo kana kallon dambe ko kuma don wani ya taka ka kata da hankali. To za mu kama ka kuma za mu kai ka wurin 'yan sanda daga nan za mu kai ka kotu za ka biya dameji duk abin da aka kashe a wannan gidan dambe. Saboda mun fi so duk wanda ya zo wurin nan ka zo da manufa mai kyau. Kuma za mu sa ma'aikata a bakin gate za a ringa sacin duk wanda ya zo wurin nan da wuka to dare za a kai ka wurin 'yan sanda. Damun abin da ma nake son tambaye ka. Za mu yi sacin sosai saboda dambe ne wanda zai tara jama'a. Za mu sa sacin duk wanda ya zo duk wanda zai zo wurin nan karka yadda ka zo da makami ko sanda ko adda ko wuka kar ka zo da shi ka zo dai da niyan kallon dambe. Yawwa shine kawai gaskiyar magana saboda wannan wurin ba san irin iya jama'an da za a tara ba kuma kowa da irin darajar da Allah ya mai. Kusan ba da damun ka dan taba min da yake muka yi musamman wannan cire karbar abu makami din nan kusan sati 3 zuwa 4 ina kallon jami'an tsaro a gate din nan wanda duk wanda zai zo zaga an sace wanda aga makami a wannan sa za a kwaci. Amma to daga baya ana bada bakan kuma an kwace an kwace. Ba magana bada ai ma'aikaci ba zai kama ka da SBIT kuma ya baka ba. Wannan in aka kama babu magana ai yanzu wannan satin ma in aka kama ka da kai da makamin duk za a je aje ka saboda ba ai in kace zaka an ga dan tara hankali kawai in kace zaka zo da wuka nan gidan dambe ai ba mahauta bane ba. Shi mahauta ake zuwa da wuka ko kuma wurin kiwo ake zuwa da sanda ko kuma ake zuwa da adda. To mu nan mutane ne dan adam ne yan uwanka mun zo ne mu yi nishadi mu yi zumunci mu zamanto uwa ɗaya uba ɗaya abin da ya kawo muke yanzu kamar mu fulani da mun saba yawo da mu yawo da to fulani ka fi ni zama fulani ne ni baka fi ba wanda ya fi ni zama fulani ne ni kakanni na nan 140 da wani abu dukkan su fulani ne. To masu kallon mu da sauraron mu karshen wannan tattauna ta muke da irin son kwarewa abin da zan gaya muku dai shine Jibuladi wanda ya daidai da wallahi kuma ku zo da wuri ga wannan wata kar ka bari a baka labarin wannan damban. Kun ji dai wasa ne guda 3 aka shirya ko 4 wanda duka wasannin nan wasa ne na zube ban ta wasa ne na kecire ni wasa ne na kaci uwaka. To abin da zan ce da ni dai ba zan za a ci uwakan ba amma zan kira 'yan kallo dai kada ku saki a baku labari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Kuma jama'a a taya mu da addu'a masoyan mu na Najeriya da na Saudiya da na ko ina a kasashen nan namu na Afirka da ma kasan ko ina. Amma ni ma za ka samu da damban kuɗi ni da bigifa. Da 200,000. To ni ma ba sai ka samu na ba da ni da dan lici ko da Ali Zuma ko da Amin da ko da Tambol amma ka zaɓa mun waye yafi zama a raye. Alami ya tabaraka kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba naɗe hannun ka ba irin na yaro ne ba mai jama rayuwa hala daure mai bi diga da fada yaro bai haye maka kiɗa mutuwa ina ruwan ka da daɗi